To bayan da aka tashi wasan hamayya tsakanin kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona, Barcelona na da ƙwallo 4 yayin da Real Madrid ta tashi ba ta da ƙwallo ko guda ɗaya, wanda ya kasance wasa na mako na 29 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Jin faɗan bayan tashi daga wannan wasa ne na tuntuɓi shugaban magoya bayan ƙwallon kafa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato Alhaji Bala Abuduka, kan koya suka ji bayan tashi daga wannan wasa? Alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya duba da la'akari da abin da muke bukata ya samu, domin nasara muke bukata akan Real Madrid, kuma Allah ya tabbatar da nasara akan Real Madrid. Dama kuma mu faɗa in Allah ya so yadda za mu samu nasara da ce 4 babu ko ɗaya akan Real Madrid. Sun yi sa'a saboda to alhamdulillah ba su bai sa'a sun saboda farko ɗin ba, saboda haka gaskiya bismillah dukkan wani dan Barcelona arewacin Najeriya da Kano baki daya ba abin da zai ce shi dai godiya, kuma ya kwar da farin ciki. Gaskiya ba abin da za mu cewa Allah su yi godiya, domin ya nuna mana cewa gaskiya bismillah tsarin mu da tsarin ba ɗaya bane, duba da dukkan abin da muke bukata a kan Real Madrid tun daga take wasa abin da ya kai har ƙarshe mun ma me wasa a gidan ba a bada kuma, domin dama mu gidansu shine gidan mu. Gaskiya bismillah mun ji daɗi. To amma gashi duk da cin da kuka yi musu za a iya cewa suna gaban ku akan teburi, tunda suna mataki na 1 kuna kusan mataki na 3. Baka ganin hakan ba wani tasiri zai ga daukar wannan kofi na La Liga ba? Dan uwa zai zama tasiri ga daukar La Liga in Allah ya so. In ka duba za ka cewa akwai ragowar wasanni guda 9, kuma in ka duba wasannin guda 9 za ka cewa Real Madrid za su yi manya-manyan wasanni wajen guda 4 ko guda 5. In ka duba za ka yi za su yi da Santa Vigo, sannan za su yi da Sevilla, za su yi da Real Betis, kuma za su yi da Atalanta ko Madrid, sannan za su yi da Getafe. Kaga in ka duba za ka cewa akwai Getafe cin su kai, kuma in ka duba za ka za su yi da Espanyol. Don ka duba za ka cewa akwai nasarori da yawa wa'anda nake so muke sare wa'anda wayannan bayan Allah za su samu dutsen sosai. Muna buƙatar dutsen a gare sun Allah su yada. Don ka duba kuma za ka su kansu Barcelona za su yi wasanni guda 9. Shi ma takwaransa na Real Madrid wato Abdullahi Jarumi mai jalla shanu na tuntuɓe sa ta wayar tarho din kan koya ya ji bayan wannan tashi daga wasa? Salamu alaikum yan uwa na jihar Kano. Ibrahim, wannan al'amura daman nasara ta Allah ta biyu da har wani yana kuri yana cika baki, to an Allah ne bayan nasara ba bayan da zai. In ka ga mutum ya samu dama yana ta kuri yana cika baki, to Allah cikin ikon sa shine ya bashi dama, ya bashi nasara. To a wannan wasan ni abubuwar dama za a kalla a wasan yadda coach ya dauki wasan ba kamar yadda kowa yake dauka ba. Mun samu matsaloli daga wajen coach, wajen tsara yan wasan ma ya samu su karsasin su buga wasan da kuma inda ya kamata ya fito da su bai fito da su ba, har Allah ya so yi. Kuma ka san ba wasa ne mai sauki ba, wasan da kai wasa da mutanen da so biyar kowane lokaci kana cinye su, kowane lokaci in ka fito cinye su kake ka cinye su a cikin. To amma ana ganin kamar shi wannan kocin Zabi daman tun yana nan ana ganin kamar suna da gargaza ku, ba ka ganin tasirinsa ne yasa a ajiyar masu kai nasara akan ku? A bawon tasirin Zabi menene na irin sanan bal ɗinsa da suka buga da su. Mana tun da ana ganin irin taɓawar da suke wasa a da, kamanta sun ci ku 5 fa babu 5-1, sun ci ku balabalai kuma lokacin da shi Zabi. Duk wannan abubuwan da nake gaya maka ko aka ni ban kawo wannan abubuwan da suka faru ba, to amma tun da Allah ya kawo ya karɓa nasarar sa, to a ranar bamu da wannan ranar kwantubi Allah ya ɗora musu ya ba su nasara a wannan wasan. Fatan mu shine shi matsalar wannan ko jinin kofin da sauran kokarin da ake daga Laporte ne ainihin wanda yake shi da kuɗi. In dai ya zo yana samun wa'annan abubuwan achievement a lokacin da dama in Laporte ya zo, saboda kowanne inda kasan Perez yana ce a Madrid, to haka Laporte yake kokari na jajirce ya shirya club. To amma ba wai tasirin kwadin za a ɗauka a ce ya shirya haɗa yan wasa da wani mu da kuɗin mu da sauran mu bai ba da karkashin da za a fito ma a yi abin da za a yi ba, kuma dama in ba ka da nasara ko ma me za ka ci ba. Saboda haka nake kira da dukkan man da suke kallon bal, zai musu wannan darasi ne a rayuwa na bal. Duk lokacin da ka fito kana yi, in dai za a jajirce a buga da ba haka ba. Akwai matsaloli da an shiga ciki ba da dama da kansa kuma ya amsa cewa ya san da matsalar da kasa ce. To me yasa ya riga ya san classico din nan. Yanzu misali zan maka Zidane idan yana zuwa a classico da ake buga ko a Zidane ita an taɓa masa irin wannan. Za a ba saboda mai experience dan club din ne ya buga a club din ya san kuma da za a yi magance matsalolin da za a zo a magana da shi. To gashi yanda za a iya cewa kamar Barcelona tunda cin ku da ta ya nuna kamar cewa sun so mai gyaruwa, tunda har yanzu ga su ne a mataki na 3 kuma suna da kwantan wasa daya. Baka ganin za su iya zuwa su doke ko har su dauki wannan kofin? Wannan kofin lamarin ne na Allah. In a ce ka ce abu bane ba ka sani bane, hukunci ne na lillahi.
amma samu wannan poison a sauke shi ba kuma bane a harkar ba amma da Allah gyara rikin da za a je kawo nisar da za a samu a cikin da dora domin ba za a zauna a haka ba kuskuren da aka yi nan gaban Allah za a ci na a gyara shi kuma ka san cewa ni ina ma ganin da shi shugaban nasu lokacin da aka yi shekarun da aka yi ana dukan shi ana musu komai kullum yana ihu kuma bai kare ba to haka mu ma ba za mu kare ba mu ma za mu dora da inda muka da insha Allah. Abdullahi Jarumi mai jular shanu kenan shugaban magoya bayan kwallon kafa na wato ainihin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid kenan a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. To tuni dai ni tattauna da shi ma sakataren kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a jihar Kano wato Nasiru Hamada kenan. Kuma zan bar ku da tattaunawa da nai da shi Nasiru Hamada wanda a gefensa ga shi kansa wato Alhaji Bala Abu Doka kenan zan bar ku da shi ku ci gaba da kasancewa da Fikira 24 TV. To alhamdulillah ni abin da na dauka a matsayina na kakaki na magoya bayan Real Madrid a nan Najeriya kuma nake zama sakatare a jihar Kano kwallaci. Duk wanda ya kalli bal zai ganta akwai fari a jiki akwai baki. Wata rana zaka ga samu fari wata rana zaka samu baki. Saboda haka ni abin da na sani kwallaci dole sai an ci mu sannan za mu ci. Kar ka manta Barcelona nan da suka ci mu kafin su ci mu mun ci su so nawa muna samun nasara akan su. To amma ana ganin kamar shi dawar dan wato mai horarwa Zabi shine kusan za iya cewa ya tada muku da kura tunda hattun yana buga kwallo a matsayin sa dan wasa daman idan yana ciki za iya cewa kiyama ku tsaya. Ai abin da na dauka Zabi Loki yake buga kuma duran da Loki ta kare za ta kare masa. Kuma za iya cewa Zidane shi ma Loki yake buga ba magana muke ta Zidane ba magana muke ta Zabi kake ma magana tunda yazo Loki yake buga mutumin da yace in yazo ya karɓi Barcelona ba zai rika miƙiya yana tsayawa yana ta hayaniya sai gashi je har cikin fili ya fada. Amma kuma jin baka ganin murna ce? Wace murna Alhaji yana ta hayaniya ya rude saboda yana ganin kiyama su za ta tsaya. Ni abin da na dauka Real Madrid duniya ce. Da a ce misali kun fi su kai har-har a iya cewa wannan ne ya tashe su. Wai wani har-har kaje ka duba tsarin shot on target da shot outside target nawa ne muka musu? Kamar suna da 14 kuna da 10. Abin da nake so ka bincika record shine kafin kai min magana. Alhaji na fi Barcelona record da komi Real Madrid duniya ce. Alhaji Bala ba zai iya ba ni abin na sani wallahi Barcelona sun ja ma Chelsea wannan cin da aka yi mana a jiya wallahi billahi kana ji mai gabatarwa wallahi wannan bawan Allah wannan aboki na dariya ya bani duba da la'akari da na farkon fari dai dubura ma da ɗaya kenan sannan na biyu kuma na farkon fari da dai barin garin nan yayi amma Allah ya sa yanzu na dawo da shi kuma ina wa Allah subhanahu wataala godiya da Allah ya ba mu nasara akan Real Madrid na Barcelona ko ba ka ba saboda haka sun za su fuskanci Chelsea za su dora musu akan abin da na dora musu domin ba na masu ba za su irin abin da suka yi wa PSG ba Chelsea bane Chelsea ba PSG bane saboda haka ina mai tabbatar maka da cewa an ga duba daga center back abin da ya kai haɗetin lamba 9 saboda haka akwai bambanci tsakanin Chelsea da PSG saboda haka coach din ma da bambanci a gasar zakaru ta nahiyar turai ko kuma ga ku a karamin ku addu'a da nake yi dai ni ba na buƙatar a ce wayannan bayan Allah sun zo champion sun dau kobi amma da sai in ce su dau champion in sai yoba ai na riga na gama na gaya maka idan Allah yoba ai ni yoba nake bugawa ina mai tabbatar maka da cewa Allah ya so da zan dauki yoba idan na gama dauka yoba sannan zan dauki La Liga kuma a wannan gida mai albarka na ƙara faɗe shi zan zo mi walima ta daukar La Liga domin wayannan bayan Allah abin da suka bani point 9 suna da manyan wasanni guda 6 wayanda nake tunanin cewa a wayannan guda 6 za su yi tuntuɓen da za su yi shine Allah zai bani nasara akan wannan tafiya tamu mai albarka in Allah ya so da Allah zai ba mu nasara akan wannan tafiya tamu ta Barcelona za mu daula Liga za mu dawo fa ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma kowa zai waye gari lafiya